Assalamu alaikum wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Assalamu alaikum. Kamar yadda lokaci bayan lokaci mukan dan gabatar da wani abu a cikin bidiyo haka, to wannan karan ina so ne magana akan wani abu da ya faru. Akwai lokacin da muna sallah sai da wani dan uwa yana jan musallar isha'i, sai karanta suratul fatiha kadai. To da ya karanta ta sai wasu ba su taba jin an yi haka ba, ce ka za a zo a karanta suratul fatiha a sallah ba tare an karanta wata sura bayan ta ba. To sai abun ya dan ba su mamaki. Sai da ba aka gama sallah bayan mun warware matsalar, to sai na ga ya dace a ce wata ran in magana akai. To shine nake so magana akai, shin ya ka halatta mutum in zai sallah kawai ya karanta suratul fatiha kadai a rako'in biyun farko ba tare da ya karanta wata sura ba? Ya halatta kan ko bai halatta ba? Akwai wani athar na Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari, wanda yana kuma cikin Sahih Muslim. Abu Huraira yake cewa fi kulli salatin qira'a fama asma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam asma'anakum wama akhfa minna akhfaynahu minkum faman qara'a bi ummil kitabi faqad ajza'atu wa man zada fa huwa afdal. Abu Huraira yake cewa fi kulli salatin qira'a, a cikin kowace sallah akwai karatu, a cikin ta akwai qira'a. Fama asma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam asma'anakum, abinda duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyar da mu ya sanar da mu, to mu ma za mu sanar da ku. Wama akhfa minna akhfaynahu minkum, abinda kuma annabi bai sanar da mu ba, to mu ba za mu sanar da ku shi ba. To sai ke cewa me, faman qara'a bi ummil kitabi faqad ajza'atu, wanda duk ya karanta suratul fatiha ummul kitab kenan ya karanta ta a sallah, faqad ajza'atu, to ta wadatar da shi. Wa man zada fa huwa afdal, amma wanda ya kara to yafi. Kenan ya nuna wannan athar ya nuna cewa kenan in mutum yayi sallah kamar sallar magriba ko isha ko wace sallah a rakawoyin bin farko sai ya karanta suratul fatiha kadai ba tare da ya kara wata sura ba, to wannan ya nuna cewa sallar shi ta karbu. Wannan ya bata bata mashi sallah ba. Amma da a ce mutum zai kara da wata suran, to me ajza'atu da sai ta fa huwa afdal, to da sai yafi me, sai yafi falala. Wannan shine abun matsalan wanda kuma da yawa daga cikin mutane wasu ba su santa ba, wasu kuma sun santa. To wannan shine. Akwai kuma Imam Nawawi a cikin sharhin Muslim yana sharhi kan wannan hadisi, yake cewa me, wa man qara'a bi ummil kitabi ajza'at anhu, wanda duk ya karanta suratul fatiha ajza'at anhu wa man zada fa huwa afdal, yace wanda ya kara fa huwa afdal. Yana magana akan abinda Abu Hurairah yake cewa, sai yake cewa fi dalilu wujudil fatiha. A cikin wannan adad an samu kenan wajibi ne kenan a karanta suratul fatiha. In mutum ya sallah babu suratul fatiha, kenan sallar shi bata bi ba, bata karbu ba. Wa annahu la yu'jizu ghayruhu, kenan kuma wani abinda ba fatiha ba zai wadatar da mutum ba. Babban malami Uthaymin a cikin sharhun mumti nashi yake cewa, mujalladi na 3 shafi na 103, yake cewa me, qira'atu sura ba'da al-fatiha, yace karatun sura bayan fatiha ala qauli jamhuri ahli al-ilm, akan maganar jamhurin malamai sunna, yace yin haka sunna ne, walaysat wajiba, ba wajiba bace, ba dole bane sai ka karanta wata sura bayan ka karanta fatiha. li'annahu la yajibu illa qira'atul fatiha, saboda babu abin da yake wajibi face karatun fatiha. To amma da a ce mutum zai kara bayan fatiha da ya me, da wata. Amma dan mutum kawai ya karanta suratul fatiha sai bai karanta wata sura ba, to wannan yayi. Wannan shine abin da zan faɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.